fara wani mai mulki. Abdu Aziz sunana ku yi mini maki. Ranar sallah na ci ado da rigar saki. Ya tawagar YAG mun zo muna ta yi muku barka da sallah ne. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Sultanin waka ne ku gane ni na yi wannan zance. Barka da sallah masoya ku firfito yau ran murna ce. Inda kira ku masoya ku zo ku amsa mun a takaice. YAG production ku gane mu babbar tawaga ce. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Allah gyara mana, Amin, Allah ka iya mana, amin, zunubai yafe mana, ladar azumi ninka mana. amin. Biji Ahmad ɗan mayoni sunana. Lallai mun faɗa. Barka da sallah maza har da mata murna. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Adamsi mayo gane ruwa kusan baya zama kwando. Barka da sallah mun zo in yara ke zoran dodo. Rabo fa rabo ne amma a sama ne babu rabon kwado. Yau ne sallah Allahu ka maimaita mana shi kenan. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Muhammad Bello shine sunana. A yau take sallah don Allah ku taya ni da murna. Na ci ado na jamfa na sa da hular zanna. Za mu ziyara domin wannan babbar rana ce. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Da mara na bireka bai tittika na murna sai na yi. Yau ne take sallah murna maza da mata sai mun yi. Azumin Ramadana mun karkare shi yau Allah ya yi. Sai mai nisan kwana shi zai gano baɗin baɗa dalil. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Ni bala sunana, hafi sallah mutane na. Gaisuwa gun abokaina, har da yayyo da ƙannena. Ga masoya a dama na, murna suke sun ji sunana. Farin ciki ne na sallah mai ziyara domin akwai lada. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Barka da sallah daga bakin su mun Obama. A yau biki na sallah sai ku banta love da nama. Ina da abokai kamar ku na wuce yin hamma. YAG ku duba walla ba mu yin kusuma. Barka da sallah Aisha Hafsa har Halima. Biki na sallah dole ne mu yi swag na girma. Mana. Mana. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Ga jibrin YAG mai jimirin nema ke samu. Gani a waƙar sallah sarki tabari ne ya nufe mu. Ni addu'a nake yi ya rabbana ka gafarce mu. Alfarmar Ramadana rabbi ka amsa ibadodinmu. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Taqabbalallahu minna wa minkum mutane na. Sunana ne babsan ji ina furta zance na. Ku firfito dangi mai murna da ku har masoyana. Barka da sallah rabbi ka maimaita mana amin. Barka da sallah dangi na asali kuma ya tafi shi kenan. YAG production mun ce rabbi ya maimaita. Action ne sunana, na zo na kai da masoyana. Maza mata har 'yan yara, ku zo ku mu tara mu yi rawa. Ranar sallah ce ba makuwa, gani gaban ku masoyana. Abokaina har yayyuna, 3 action ne sunana.